Yau za mu kawo muku wata hanya da kana samun aƙalla naira 1000 zuwa 5000 kullum idan har ka jajirce. Wannan ba wai wani aiki ne mai wahala ba, haka yake da sauƙi kamar mai da reply a Facebook ko WhatsApp ko duk wani social media naka. Yaya ake yi? Kada dai mu cika ku da surutu, bari mu je ga gundarin bayanin yadda ake samun waɗannan kuɗaɗe. Da farko dai za ka shiga Google Chrome ɗinka ko wata browser da kake amfani da ita, bayan ya buɗe za ka na danna minijob, kai searching minijob, ga shi nan ya fito kamar yadda ka gan shi haka, minijob.com, haka za ka gane shi, sai kai searching ka danna search bar. Already zai kawo ka wannan page ɗin minijob, ga shi nan za ka karanta mene suke yi da mene. To za mu je get started. Already na riga na register da su don haka kai in ka danna get started zai kai ka wurin da za ka yi register. To da farko za ka danna wannan find jobs, bayan ka register kenan sai ka danna shi. To idan ya buɗe za ka shigo ga shi wannan Facebook, ga shi 10 naira, wannan WhatsApp shi ma 5 naira, wannan ku yi following kuma ku yi like ɗin wannan bidiyo shi ma 5 naira, wannan 10 naira, wannan link use 10 naira, wannan arewa top up 15 naira. To duk ga su nan za ka zaɓi duk kalan wanda kake so, za ka je different pages muna yi, duk za ka zaɓi wanda kake so. Amma ga wannan 50 naira YouTube video watch, ka ga shi wannan shi ma duk watch 60 naira. Sannan bari mu dawo wannan, ka ga yanzu bari mu zaɓi wani aiki ɗaya sai mu ce mu yi shi. Yanzu misali bari mu zaɓi wannan arewa top up, ga shi details. Ka ga za ka taho misali ka zaɓi wannan aikin kana so, offered by Saptech, category application download, ka ga 20 minutes. To yanzu za mu ce za mu ɗauki wannan, bari mu karanta instruction ɗin na wannan. Haka ga shi sharaɗi shi ne kamar haka, ka buɗe link ɗin da muka ajiye maka za ka ga an rubuta arewa top up a cikinsa, ka yi download a kan wayarka, ka yi install, bayan ka yi register ka turo da screenshot na fuskar app ɗin sai mu biya ka. To yanzu bari mu ce mun zaɓi wannan, ka ga action URL, wannan shi ne zai kai ka ga aikin da za ka yi. To bayan mun gama downloading na app ɗin nasu sai mu shiga, ga shi kamar haka, za ka jira ya buɗe. Bayan ya buɗe sai ka yi register da su, already ina da account gare su, kawai zan yi sign up. To ga shi yanzu kana cikin website ɗin nasu, to abin da sun ka ce za ka yi screenshot. To bayan ka yi screenshot sai ka koma ga website ɗin da sun ka baka aikin, sai ka koma sai ka tura musu screenshot ɗinka. Maybe za ka ce wannan kuɗaɗe ba wasu kuɗaɗe ba ne, 15 naira, 5 naira, 50 naira, 100 naira, ai ba wasu kuɗaɗe ba ne. Yanzu bari mu yi wani lissafi. Yanzu wannan aikin mu ɗauka cewa ya ci mu minti 5. Yanzu mu shigo cikin calculator, mu ce minti 5 so nawa take shiga cikin awa guda. Bari mu ce 5 times 12 ne ko? Kaga kenan 5 times 12. To yanzu sai mu ce 15 sau 12, ka ga 180 kenan. To ka ga duk awa guda kana da 180. To yanzu sai mu ce ga yini ka ga muna da awa 24 kenan. Yanzu mu ce ka yi aikin yini guda, ka ga mu ce 24 hours. Ka ga awa 24 kana da 4320, ka ga kwana guda kenan. To ka ga yanzu ina laifi 4320, sannan a ce ka yi spending ɗin data 1000, ka ga still kana da 3320. To yanzu mu je mu ce sau ka yi aikin wata guda, kwana 30 kenan, ka ga 4320 mu tara shi sau 30, ka ga wata kana da 129,600. To ina laifi wannan? To mu ce kuma wannan sau 12, shekara guda kenan. Ka ga nawa kenan? 1,555,200. Ka ga wannan za ka ce ƙananan aiki ne amma kuma consistently ɗin da kake yi consistent, sannan duk abin da ka ji an ce ma task to kawai ɗan ƙaramin aiki ne wanda 2 minutes, 1 minute, 5 minutes ya ishe ka gama shi. To kuma ka yi naira 10, naira 5, ka tara kaɗan kan ka ce za ka ga ga yini ka taru.
To yanzu faɗa min ba kowane aiki zai baka miliyan 1,555 ga shekara ba, wanda kuma kana zannenka kana chatting, maybe ma kana scrolling, kana cikin aikin kana iya zuwa an turo ma saƙo kana iya replying. To wannan aiki ne da zai baka kuɗaɗe insha Allah. Na gode. A nan muka kawo ƙarshen bidiyon namu. Da Allah kada ku mance ku danna mana subscribe, ku yi supporting wannan new channel namu, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, ku yi liking bidiyo ɗinmu, sannan idan da akwai wata tambaya ku danna mana ku rubuta a comment section. Insha Allah za mu ba ku amsa. Mun gode.